an kira ga iyayen yara da su baiwa ƴaƴansu ilimin addini da na zamani domin ci gaban rayuwarsu. Babban limamin masallacin ɗariƙa na Mahuta, Malam Lawal Abdullahi, ya bayyana haka lokacin da yake jawabi wajen saukan karatun Alƙur'ani mai girma wanda makarantar Madrasar Tahfidhul Qur'an Lishaq Ibrahim Inyas ta yi a garin Mahuta da ke ƙaramar hukumar Igabi, jihar Kaduna. Kamar yadda masu iya magana kan ce, ilimi shine gishirin zaman duniya, hakan ne yasa neman ilimi zamani da na addini ya zama wajibi ga kowane uba da ya baiwa ƴaƴansa. Hakan ne yasa babban limamin ya ja hankalin iyaye da su tabbatar suna sanya ƴaƴansu a makaranta tare da jan hankalin matasa da su koma makaranta. A nashi jawabin, shugaban makarantar Malam Lawal Musa ya bayyana yadda aka kafa makarantar da ma ƙalubalen da makarantar take fuskanta. Kare samun ci gaba tana ana karatu haka sai ya zama to yara sun zo ma sun yi yawa. Sai aka ba da shawara akan su samu ne a zo a samu wani guri a fara karatun nan tunda yara sun riga sun yi yawa a gida haka. To shine sai muka nemi muka je na nemo izini daga wajen wato malamai na sai suka amince da a zo a yi haka saboda amfanar da al'umma. Shine sai na zo na nemi guri inda muke inda na samu masallaci ne haka na tambaya aka bani domin mu dinga koyar da yara. Mun fara ana nan kuma har ya zamanto muna tunana sa rai yau da gobe ko za mu samu namu to har yanzu dai namun bai riga ya zo ba. Shi kuma wannan nama masallaci an ba mu har wani kafin mu samu namu. Don haka muna roƙon Allah kuma muna ƙara faɗa wa al'umma wanda yake neman falala na sadaka tijariya to muna buƙatar haka Allah da ya tallafa. Malam Lawal kuma ya kira ga masu hannu da shuni da sauran masu ruwa da tsaki da su taimaka wa makarantar ta samu wurin karatu domin cigaban addinin Islama. Babban ƙalubale shi ne muhalli nata na kanta wanda ba ta da shi a yanzu tunda shi masallaci ne inda muka ara muna karatu to shi ma ana so a gyara daga nan kuma shi ma al'amuran ya zo ya tsaya na masallaci wanda an riga an rushe shi an fara gini sai al'amura masu taimaka su ma abubuwan karfin shi sai ƙare wanda shi ma masallaci yana buƙatar taimako mu ma makarantar namu ma inda za mu karatu babu wuri ko muna buƙatar tallafi da kacin an makarantar duka kowanne na buƙatar taimako. Dama wannan masallaci ba namu bane amma dai da ke haƙƙin musulmi ne. Kiran da zan yi ga iyayen yara su yi kokari su hoɓɓasa domin wanda yake da hanya to ya yi kokari ya san yadda zai ko wanda ke da hali domin mu samu wannan mahalli namu na kan wurin karatu. Malam Lawal kuma ya yi kira ga masu hannu da shuni da sauran masu ruwa da tsaki da su taimaka wa makarantar ta samu wurin karatu domin ci gaban addinin Islama. Haka kuma wasu daga cikin ɗaliban da suka yi saukan sun bayyana farin cikin su kamar haka. Abin da zan ce musu sai in dawo hankalin su ta hanyar da babu wani abu da ka samu a duniya wanda ya wuce ka samu Alƙur'ani. Domin samun Alƙur'ani a duniya shine samun sa'ada. Abin da kai shi ne ya tsara Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon ta daga murya wanda babu wani kyauta da Allah zai maka ba ce kyautar Alƙur'ani ne ba. Muna gode wa Allah muna gode wa Allah sakamakon an fi kan mu a lokaci a wannan rana da wanda ba ta ɓata amma ne za mu ɗauki kan mu a wannan matsayin ba kuma ne a wani yanzu da muka fara takawa don yanzu mun karsa foundation na neman ilimin addini don ban ba wani na aiki. Ɗalibai masu karatun sauka sun yi karatu kamar haka. Wayan
Ɗalibai 10, mata 5, maza 5 suka yi saukan Alƙur'ani mai girma, wanda shine karo na farko da makarantar take yaya ɗalibai tun bayan kafata. Wallahu la'a izil abdu izu malikihi fa dawu yaminul kaun abdu musawada ala ya rasulullahi wal fashikati ilayka wa ali ma taral abdu sawada fa hajji wa jal muslimina ahaltu alayka wa dabtun nafsahur musarmada. Ƙarshen rahoton kenan. Usman Ismail Kuriga, labaran Mahuta Media.